ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai. Mu je zuwa. A zamanin Maulana Shehu Gibrima, idan ya ɗaga kansa sama haka sai ya yi saukan Qur'ani 10,000. Idan ya kalli ƙasa haka sai ya sauka 10,000. Lokaci ne ke ga muku fa, in ya haka da kansa ya kalla zai sauke Qur'ani 10,000. In ya kalli hagu sai ya sauke Qur'ani 10,000. Wallahi idan mutumin da ya karbi dariƙa bai taɓa karanta ta ba, shi ne ya karba ya yarda da Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, kuma ya yarda abin da ya zo da shi alkhairi ne, amma ya karbi dariƙan Allah bai ba shi iko yi ba. Shikenan sai ya zo a halin tafiya, ya zo wata gari, sai ya zo za a ba shi masauki ba a garin, ya fita a garin zai je wata gari, sai ya faɗi ya mutu a tsakiyar daji, ba wanda ya san ya mutu. Ya zagonye ya cinye ciyawa, ya tsoro daga inda ya mutu, inda gawan shi ta zagonye ciyawa ta fito, dabba ya zo ya ci ciyawan, sai aka je aka yanka dabban a mahauta, ko kafiri ne ya ci naman ba zai shiga wuta ba. Masu hankali ku yi haƙuri. Yawa. Masu hankali ku yi haƙuri. Su yi haƙuri shi. Yawa. Wannan an shiga babin hauka ne. Ba layin su bane. Yawa. Sai ba hukaci kadai zai da wannan. Yawa. Alhamdulillah. Abinda ba suke nufi da 'yan bid'a da suke gaya mana kafirai ne fa mu suke ce mana kenan. Kai A'a to bari ba ya kama da mutum. Ai abinda ake ce masa jirwaye ne mai kamar wanka. Ai dan bid'a ne, kuma an zo karatu duk dan izala ne zaki kullu bid'atin ralala kullu rayatin finnar. A'a to ai dai ne ya ce da kai kafiri. Kullu bid'atin ralala wa kullu rayatin finnar. Wannan hadisin a ina yake, wa ya faɗe shi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da abinda annabi yayi shine abinda annabi ya ba shine bid'a. Annabi an zo a hadisi ma sun karanta, kowa ya karanta, ana sallar tarawihin nan sayyidina Umar ya fita ce ni'mal bid'atu hazihi, to sun karyata maganar sayyidina Umar ma. addu'a ce ko? Ba addu'a ba ce malam, ba su karanta ba ne, karatu ne ake yin sa na sallah. Addu'ar ba daidai ake yin ta bane, ko kuma a ku ne ba ku kalli ko ba ku fahimci ne? Ai ba addu'a ba ce, hujja suke kafa mana da ita. Wa kullu bid'atin ralala wa kullu ralalatin finna. To wannan maganganun bangare ɗaya kenan. Ina fatan mai kallo kana biye da ni har zuwa wannan lokaci. Bari mu saka mako maganganun ɗaya bangaren, domin an ce kada ka yanke hukunci ko kuma kada ka ɗauki mataki har sai ka ji dukkanin ɓangarori guda biyu. Idan ka fara jin wannan, to kafin ka yanke hukunci yana da kyau ka kira wannan shi ma ka ji nashi, in ya so duka he ka haɗa su guri ɗaya, sai ka ɗauki matakin da kake ga ya dace da doka da shari'a. Kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribing, ku ci gaba da yi mana liking, kuna sharing ga sauran yan uwa da abokan arziki. Bari mu ji ɗaya bangaren su kuma me za su ce, in ya so sai mu haɗe a comment section domin mu ware tsaki da tsakuwa, domin addinin mu baya bukatan wasu abubuwan, ya fi son wasu. Tatsuniya da naji a satin nan, ban sani ba ko kun ji ta, kun sa akwai tatsuniyoyin sati. Yanzu Allah ya kawo mu ƙarshen zamani, ba karatu sai tatsuniyoyi. Ita tatsuniyar wannan satin, wai wani shehi ne ya je wani gari, duk ya je gidan kowa yana bako, wai sai ba a karbe shi ba, sai ya tafi masallaci, wai da raƙumansa 70 duk ya kutsa da su cikin masallaci. Wannan masallaci akwai girma, ya fi abbatu wakila nan. Aka shiga da raƙumi 70 masallaci. Mai gadin masallaci ya zo ya ce, alga fata malam, da Allah ni ka zo ka fitar min da raƙuman nan, kasi min kashi. Wai shi ce shehin yana can yana lazimi, sai ya ki kula shi. Shine dai mai gadin ya zo ya same shi, ya za ka yi min haka, kasi min kashi su ɓata min aiki kaza kaza. Shine sai ya masa magana ya ce ka kwantar da hankalinka, in dai raƙumi ɗaya ya kashi ko ya fitsari na baka su duka. Shikenan mai gadin masallaci sai koma gefe yana zaune, yanzu ba ma su kashi ba, yanzu shi Allah Allah yake su yi ma dan ya ci. Ka ji raina hankali. Wai akai kwana 3 a haka shehin,
kwana ɗaya kwana biyu kwana uku shi shehin bai ci ba bai sha ba bai yi fitsari ba to raƙumin ma bai cin ba bai shan ba bai yi fitsarin ba dan Allah wannan sakarci na yake wannan rashin hankali da rainin hankali ina yake wai shehu yana cikin Allah kaji wata na ransa da ubangiji Allah da ya halice ni wallahi cewa tijani bai gama zuwa Allah ba wallahi tallahi billahi alazim الشيخ أحمد تيجاني بيجمع زوانا كروكم با نارن سيد الله شو تيجاني با من زوانا بس صلاة الفاتحة نارن سيد الله من زوانا بيتبع تشوا بيتبع جام شو تيجاني إنك كرنت صلاة الفاتحة كفا قدا yana baka ladan Qur'ani su 6,000 wallahi in manzo Allah ya fadi ma Shehu Tijani wanga magana ni nace bai fadi ba Allah ya tsini min albarka duk wanda kuma yace Shehu Tijani manzo Allah ya ga mai wanga magana ya Allah ka tsine mai tun duniya har tashin kiyama wallahi Shehu Tijani kariya yake kariya yayi mu manzo Allah Shehu Tijani makaryaci ne Allah fa ala la'natullahi to yan uwana duka dai anan muka zo mu karshen wannan shiri namu mai albarka za mu so ku ci gaba da ba mu shawarwari in an ga gyara a gyara mana ko kuma a ba mu shawara ga abin da ya kamata a yi kada ku manta da cewar dukkaninmu musulmai ne kuma ɗaliban ilimi muna fatan Allah ubangiji ya sa wa ilmomin mu albarka sannan ya sa mana albarka a cikin dukkanin rayuwarmu ya ba mu zaman lafiya ya kuma hana mu son zuciya amma zan so in har ka zo ka wannan gurin ka daure ka rubuta mana me ka fahimta a comment section ka faɗa mana naka ra'ayin domin mu har hada ra'ayoyin mutane muga inda ya fi kamata mu ma mu raja a kai Allah ya ba mu sa'a Allah ya ba mu nasara kada ku manta ku danna subscribing ku like ku share